الشيطان الرجيم. غونغا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تصعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخركم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله كبير بما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shine ranar Alhamis 18 ga watan 3 shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Zamu ci gaba da tafsir na Alkur'ani da muka saba yi a kowace bayan magriba da isha'i a kowace rana bi iznillahi ta'ala. Kuma idan ba a manta ba, darasin da ya gabata an yi matashin kai da iz tus'iduna wala taluna, kamar yadda Allahumma ya karanta mana. Yau za mu dora inda aka tsaya. Darasin nan abin da yake karantar da mu shine Annabi Muhammad shine Allah mai girma da daukaka ya bawa wakilci na kawo addini a bayan ƙasa. Saboda haka sabawa Annabi zai iya kawo kowane irin hadari. Nan a fagen daga ne Allah mai girma da daukaka ya dauki alƙawari, yace sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sulthanan wa ma'awahumun nar wa bi'sa maswaz zalimin. Allah yayi alƙawarin cewa zai jefa tsoro cikin kafirai matuƙa kun tsaya kan dugadugan ku, kun tsaya inda aka umarce ku. Kuma Allah ya gaskatawa mu'minai alƙawarin shine wa laqad sadaqakumullahu wa'adahu. Allah ya gaskata muku alƙawarin sa. Iz tahussunahum, lokacin da kuke kalkashe su bi iznihi da yadda Allah, hatta idza fashiltum, har lokacin da kuma kuka kasa, watanaza'tum fil amri, kuka jayayya cikin lamarin, domin cikin umarnin Annabi ne. Annabi shi yazo ya tsaye da mutane shine wa iz ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lilqital. Annabi sai ya ce kai wane da wane ku tsaya nan, kai kuma da wane nan za ku tsaya, wane da wane ku tsaya nan. To ga inda Annabi ya tsaye da ku, to daga ciki sai aka samu waɗanda duniya suke so. Lokacin da suka fara ganin an samu nasara ga ganima, sai suke ganin a'a, kar a je a kwashe ganima ba da su ba, bari su gangara. Sai suka bar inda Annabi ya tsaye da su. Shine wa asaitum, kuka sabawa umarnin Annabi. Min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya gwada muku abinda kuke so shine cin nasara, kun ga nasara nan ruwa. To dalilin wannan sabawa nan ne sai aka samu matsala. Domin minkum may yuridu dunya, cikin ku akwai wanda duniya yake so. Wa minkum man yuridu al-akhirata, daga cikin ku kuma akwai wanda lahira yake so. Summa sarafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku ga barin su, shine ya anshe nasarai daga hannunku. Liyabtaliyakum, dan ya jaraba ku, cewa tunda Annabi yace ga yadda za ku kuka canza, to za ku samu jarabawa. Amma dan kakka riki sahabbai da wani abu, kace kai ashe shi ma Annabi haka da yayi ta fama da, sai Allah ce a wala qada afa ankum, Allah ya maku rangume kan abun. An yi haka ne don duniya ta gane sabawa umarnin Annabi matsala ce. Shine wallahu zu fadlin ala almu'minin, Allah ma abucin baiwa ne akan mu'mine, saboda haka sun yi abu kuma take Allah ya yafe musu. To dalilin wannan iz tus'iduna, lokacin da kuke hawa kuna guduwa, in aka ce tus'iduna gudu ne, wannan ana wannan na so ya tsere ma wannan, wannan na so ya tsere ma wannan. Wala taluna ala ahadin, wani bai waiwaiwa ma ya ga waye bayan sa. Alhali shi kuma Annabi war rasulu yad'ukum fi ukhrakum, Annabi yana kiran na karshen ku, yana cewa kai wane. Fa asabakum ghamman bi ghammi, sai bakin ciki biyu ya same ku. Bakin cikin farko shine Annabi ya ce ga inda za ku tsaya kuka saba, shine wa asaitum din can. Bakin ciki na biyu kuma Allah ya anshe nasarai kuma aka sako ku gaba. To likaila tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, don kada ku yi bakin ciki kan abun da ya same ku da abun da ya kubce muku. To wannan kaila din nan
muta'allaqun bima za da mi take alaka dan an ce dan kakkui bakin ciki alhali kuma ga bakin ciki ya zo ya same ku fa asabakum gamman bi gammin sai kuma ka ce likai da ta zan dan kakkui bakin ciki kuma gashi an ce ai bakin cikin ya same ku sai aka yi a'a wannan yana da alaka da walaqad afa'ankum ne Allah ya yi maku afwa likai la tahzanu dan kada ku yi bakin ciki alama asabakum alama fatakum akan abun da ya kubce muku na da nasarar da kuke da ita wala ma asabakum kuma dan kaku yi bakin ciki kan abun da ya same ku na taso ku gaba da aka yi kaku ga cewa kun yi asarar imanin ku to walaqad afa'ankum Allah ya maku rangwame ina fata an gane kenan wannan likai la tahzanu tana da alaka ne da walaqad afa'ankum ba tana da alaka da gamman bigammin din nan bane ina fata an fahimci karatun wallahu khabirun bima ta'malun Allah mai bada labari ne dangane da abin da kuke aikatawa gaba thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan yadhibatan minkum da waqafi yajin wa da'ibatun qad hammatuhum anfusuhum yan goma mana yazunnuna billahi ghayran haqqi dhanna al-jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay'in yace qul inna al-amra kulluhu lillahi yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lakan waqafi biyar ne yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna yace kuma qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladhina kutiba alayhim al-qatl ila madadihim wa liyabtali Allahu ma fi sudurikum wa ما يسأ ما بقلوبكم والله عليم بذات الصدور جزاكم الله خيرا احسنت شكرا بارك الله فيك الله يتي ثم انزل عليكم من بعد الغم امانه sai ko Allah ya saukar muku da wani aminci bayan wannan bakin cikin da kuka shiga Allah ya maido muku nasarar ku hamma nu'asan yagsha ta'ifatan minkum haggen gidi yana daukar wasu daga cikin ku aka ce kana fagen daga ga kayan fama hannunka har kana gingidi akwai natsuwa idan kaga ana bacci natsuwa ce wa ba'ifatun wasu jama'ai kuma qada ahammatuhum anfusuhum zucciyarsu tariya musu abubuwa munana yazunnuna billahi ghayra alhaqi suna yin zato ga Allah zaton da ba na gaskiya ba zannal jahiliya zato irin na jahiliya munafikai yaquluna suna cewa hallana min al'amri min shay anya Allah yana da ruwa da tsaki cikin wannan aikin da muke yi kuwa. Anya Allah na tare da mu kul ga ya masa innal amra kulluhu lillahi. Dukkan lamari wurin Allah yake. Ga wancan abin da suke cewa hallana min al-amri min shay'in. Abin basu fadi da baki ba. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak. Suna koyi abin ne a ransu abin da basu bayyana maka ba to abin da ke cikin zuciye shine Allah ya zaro. Hallana min al-amri min shay'in shine wanda yukhfuna fi anfusihim din eh shi suke basu fadi ba eh yaquluna suna cewa law kana lana min al-amri shay'un da Allah na da ruwa da tsaki cikin lamarin mu da muna fada aji in muka ce kar ku tafi za ku yadda da muna bada shawara a dauka ma qutilna hauna da ba a kashe mu nan wurin ba saboda mu da ba mu so taho wannan munafukai kenan shi munafiki kullun in akai nasara shine gaba gaba in aka samu matsala kuma shine zai rika farfaganda shine suke cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna sai Allah ya ce ga ya musu qul law kuntum fi buyutikum da cikin gidaddajin ku kuke la barazal ladina kutiba alaihimul qatl da duk wanda aka rubuta wa mutuwa dole sai ya mutu sai ya tafi ila madajihim zuwa wurin kwanciyar su وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم دون الله يا جربta abun da ke cikin zukatanku kuma dan Allah ya tsabtace mu'minai ya tsabtace abun da ke cikin zukatansu saboda haka an yi girgiza ne da tankade da rauraya dan ai walqiya a gane munafiki a gane na kwarai wallahu alimun bi zati sudur Allah ya san abun da ke cikin kiraza الَّذِينَ تَوَلَّوْا مِنْكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ إِنَّمَا اسْتَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ بِبَعْضِ مَا كَسَبُوا وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ إِنَّ الَّذِينَ تَوَلَّوْا مِنْكُمْ لَلَّيْ وَدَنْدَ سُكَ جُوَيَا دَغَا چِكِنْكُو يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ رَانَا حَدُوَن مُتَانِي بِيُو مُؤْمِنَيْ دَ كَافِرَيْ
waɗanda suka juya baya inna masta zallahum shaytanu shaytan shine yaso zamar da su bi ba'di ma kasabu saboda sashin abinda suka aikata na munafurci amma su waɗannan waɗanda Allah ya faɗa nan innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani ba munafikan bane su mu'minan ne wanda Allah ya ce wala qad afa ankum dazu su wannan mu'minai ne na ƙwarai waɗanda dalilin akasin da aka samu na saba ma umarnin annabi cewa ku tsaya nan Allah ya jaraba su sai Allah ya ce inna mastazallahum shaytan wannan sinin din ba ana nufin shaytan ya zama da su ba shaytan ne ya so zama da su inna mastazallahum wannan sinin talabiya shaytan shi ya so zama da su ina fata an gane inna mastazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu me bi ba'di ma kasabu abinda suka aikata sabawa umarnin annabi wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun amma ga yafiyar gaba nan ma sai Allah ya ce wala qad afa anhum amma fa Allah ya masa afuwa kakkari ka dauka wannan magana kana aibata sahabbai inna allaha ghafurun allah mai gafara ne halimun mai dako yace ya ayyuha alladhina amanu la takunu kalladhina kabaru wa qalu li ikhwanihim idha darabu bil ardi aw kanu quddan law kanu indana ma matu wa ma qutilu liyaj'ala allahu zalika saratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir kajimana wallahu bima ta'maluna basir gidan shida inna allaha bima ta'maluna basir kuma biyu yace ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka imani la takunu kal ladzina kafaru kar ku kasance kamar wadanda suka kafirta kaga nan dai mu'minan ne ga abubuwan da suka yi na baya an lissafo musu to sai aka dawo ana lallashin su ya ayyuhal ladzina amanu ya ku bayi wadanda suka imani ashe suna nan a matsayin su dai mu'minai wancan aka sai aka samu la takunu kal ladzina kafaru kar ku zama kama kafirai wa qalu li ikhwanihim wadanda suke gaya wa yan uwansu su waye yan uwan kafirai munafikai idza darabu fil ardi in sun zo tafiya bayan kasa wajen gwabzawa da arna za su rika cewa aw kanu ghuzzan ko kuma sun kasance filin daga sai su rika ce musu law kanu indana da kuna nan wurin mu ai ma mato da ba ku mutu ba sai su rika cewa da aka zo tafiya kun zamo kun zo nan wurin mu da ba ku mutu ba to su waɗanda suke cewa da an zo wurin su da ba a mutu ba yanzu suna ina san mutu ashe shike nuna cewa zuwa wurin su ba shike tsayar da mutum ba sai su rika cewa wa ma qutilu da ba a kashe su ba da suna nan wurin li yaj'ala Allahu zalika hasratan fi qulubihim don Allah ya sanya wannan abun ya zama nadama ne a cikin zukatan su wallahu yuhyi Allah shi yake rayawa wa yumitu kuma shi yake kashewa wallahu bima ta'maluna basir Allah dangane da abin da kuke aikatawa yana kallon ku wala in qutiltum wala in qutiltum fi sabilillahi aw mitum la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairum mimma tajma'un wala in qutiltum idan aka kashe ku fi sabilillahi kan hanyar Allah aw mitum ko kuma kuka mutu dan kanku to ku sani duk ba shine matsana ba la maghfiratun min Allahi wa rahmatun khairum mimma tajma'un gafara da jin kai na daga wurin Allah shi yafi alkhairi dangane da abin da kuke tarawa ai wala in mittum lallai idan kuka mutu aw qutiltum ko aka kashe ku ku sani dai la ila Allahi tusharuna zuwa ga Allah za a taro ku fa bima rahmatin min Allahi lahu walau kunta تفضل غليظ القلب لانفضوا منها واعفو عنهم وتذكر لهم وشاورهم في الامر فاذا اذعمت فتوكل على الله ان الله يحب المتوكلين فبما رحمه من الله سبود وتا رحمه تا daga wurin Allah ce linta lahum ka tausasa musu kai annabi Muhammad walau kunta da ka kasance fazzan mai mugun hali ne ghalizal qalbi mai kaurin hushi wanda in yayi hushi bai hucewa da wuri lam faddu min hawlika da sun watsa daga wurin ka tuni dan haka fa'fu anhum kai masu afwa wastaghfir lahum ka nema masu gafara ubangiji wa shawirhum fil amri kuma kai shawara da su a cikin lamari fa iza azamta idan ka himmata kan abu kuma to fa tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah saboda haka Allah ya ba annabi Muhammad umarnin cewa ya rika yin shawara da sahabbai dan ya rika jawo su a jika su gane ana tare da su kuma da su ake tafiyar da wannan addini kaifin hankali da hangen nesa irin na annabi Muhammad da ake masa wahayi amma sai aka ce rika shawara da al'ummarsa to kuma shawara sai aka bada mata tsari
idan aka yi shawara aka kare aka bada shawara aka gamsu da wannan shawara to shikenan kuma kar a biya mu kuma yan gutsure tsoma dan yanzu in aka taru za a yi taro aka ce to a yi shawara in za a ce duk wanda ke wurin kowa sai yayi magana kuma an yadda da ra'ayin shi to in abun za a yi shi ne bayan magriba sai akai isha'i ba a gama shawara ba kenan ba a yin abun to fa iza azamta in kai himmata shine an yi shawara wannan ita ta tsaya to fa tawakkal ala Allah ka dogara ga Allah ka wani kuma bayan an gama wani ya ce to mu dan dai ba a yarda da maganar mu amma wallahi da ba haka ya kamata a yi a an himmata to shikenan fa tawakkal ala Allah shikenan ko ai da za a biya mashi duk shawara da ka san akwai murtsadde mutun tukahagu wanda zai zo ya bada bahaguwa shawara kuma aqiye gaba da mutane to kar ka manta shawara ba umarni bane tayyu ka bada shawara guda biyar a ga dukkan guda biyar din sun yi a dauke su a yi aiki da su kuma a samu nasara tunda shawara ce kuma kana iya kawo shawara guda biyar duka a zudda su a gaba su yi ba kuma ba za ka yi zuciya ba wata rana kana iya kuma ka kawo cikin wannan biyar din kuma kila a dauki biyu a bar uku saboda haka wanda ya bada shawara ba a dauka ba kai ya zuciya ya ce mu ba a yarda da maganar mu ta suwa ne aka yi dauka ba haka lamarin shawara yake ba idan yanzu aka biye ma dan adada da amare ka bada shawara da duk kuma ka nutsar da muminai fa aka yadda gaba daya aka halaka da kai tunda aka ce a bada shawara kowa da irin natsuwar shi da irin hankalin shi ina fata an gane to sai ya ce yaya iyansurkumullahu fala ghaliba lakum kam mai hudu wa iyakazurkum faman zalladhi yansurkum min ba'di wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun kariyaku yace iyansurkumullahu idan Allah ya taimake ku to fala ghaliba lakum ba wanda ya sai rinjaye da ku akan ku kuma wa iyakazurkum in kuma ya tabar da ku to faman zalladhi yansurkum min ba'dihi wane ne wanda zai taimake ku koma bayan Allah wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun ga Allah mu'mine ya dace su dogara wa ma kana linabiyyin ayyughal wa man yaghlul yati bima qalla yawmal qiyama thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun Allah ya ce wa ma kana linabiyyin bai kamata ga annabi ba ana nufin bai yiwa ga annabi ayyughalla ya sama da fadi shine baba kere in aka ce ayu ghalla shine a samu wani abu na ganima ya samu wani abu ya adana kahin a kawo hilinka so ina fata an gane shine ayu ghalla duk abin da ya zama na al'umma ne to duk wani jagora wannan an fadi ga annabi Muhammad to ina ga kuma sauran al'umma an tamna tsakuwa dan mi dan ayata ta ji tsoro ana magana akan duk wani abu na al'umma na farko ka dauka daga dukiya ta tarayya zuwa dukiya ta state zuwa dukiya ta local government zuwa dukiya ta ward dukkan abu ne na al'umma to bai yiwa abu na al'umma ka dauki wani abu ciki kai bukatar ka ba tare da sanin waɗannan al'umman ba shine abin da ake kira wannan andama da baba kere ko abu ne aka ce to wannan abun in group ne na masallaci ne ko na makaranta ne ko na wata kungiya ne kuka yi ta taimakon kai da kai to wannan abun bai yiwa wani da aka dauka aka ce shine sakataren wannan kungiya ta taimakon kai da kai kawai ya zaru wani abu gidan shi ya ce ai suna aka yi mai wai shine hujjar shi zalunci ne da cuta wai dalili shi wai suna aka yi mashi to tambayar farko ayan na abun na taro ne ko to taro ya cikin diyan jama'an nan da ka tashi cikin ta nake warewa kai kaje kai abun ka kai kade to sunan ka ma kaje kai kade wanda ya niyyar taimakon ka taimake ka amma ka dauko abun al'umma wannan handama ne da baba kere aka ce wa may yaghlul duk wanda ya sake yi handama da baba kere ya ati bima ghalla yawmal qiyama sai ya zo da abun ranar tashin alqiyama a wulakanci duk abun da ka ji an ce zaka zo da shi ranar tashin alqiyama kai ka san magana yayi kazan da in 10,000 kai ba su zaka zo lahira kana kirga kana to adiba a gani Allah sun cika tunda aka ce zaka zo da shirana kiyama ana ma bayani cewa zaka ga mai garin ku kuma summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabar sai a cikawa kowace rai abinda ta aikata wa la yuzlamuna ba azaluntasu afa man ittaba ridwa
رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Allah ce afa man ittaba'a ridwanallahi shin wanda ya bi yardoji na daga wurin Allah Allah ya faɗa ya tsaya kan abin da Allah ya ce kaman ba abi sakhatin minallahi zai yi daidai da wanda ya dawo da hushi daga wurin Allah shine yayi abin da Allah bai so Allah ya hushi da shi wa ma'awahu jahannam kuma matattare shi wutar jahannama ita ce makomashi wa bi sal masir makoma tai muni ba za su zama daya ba da kyau wallahu basirun bima ya'malu hum gaban aya hudu ne darajatun indallahi suna da wasu irin darajoji daga wurin Allah wallahu basirun bima ya'malun Allah yana ganin abin da suke aikatawa laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin Allah ce laqad haqiqa mannallahu 'alal mu'minina Allah yayi baiwa ga mu'minai iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim lokacin da ya tada musu manzo daga cikin jinsin su yatlu 'alaihim ayatihi kuma yana karanta musu ayoyin Allah wa yuzakkihim yana tsarkake su wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata kuma yana sanar da su littafi da hikimar da ke cikin littafin wa in kanu ko da yake sun kasance min qablu kafin zuwan qur'anin lafi dalalin suna cikin bata mubinin zahiri awalam ma asabakum musibatun qad sabtum mislaiha qultum tara da waqafi 20 qul huwa min 'indi anfusikum qul huwa 10 inna allaha ala kulli shay'in qadir su kuma 8 ne cikin qur'ani allah ya ce awalam ma asabakum musibatun qad sabtum mislaiha wato a lokacin da wata bala'i ta zo ta mamaye ku wanda kuma kwatankwacin irin ta guda biyu ta same ku kultum sai ku ce anna haza to daga ina wannan bala'i yake wannan aya ita kuma tana da alaka da abun da ya faru baya na an je fagen daga aka ce ga inda za ku tsaya kuka canza daga wurin bayan sabawa umarnin annabin nan sai ga bala'o'i kuma sun zo sun baibaye shine awalan ma asabarkum musibatun qad asabtum mislaiha wanda ku kuma kun samu nasarori linki biyu fiye da wannan saboda ai an yi magana yakin Hunayn ga yakin Badr ga yakukuka baya to a baya so nawa kuka ci nasara nan kuma gashi ku kuka zo kuka saba sai wannan fitina ta same ku sai kuke cewa qultum anna hadha sai kuke cewa wannan bala'i kuma shi ko daga ina sai Allah ce qul huwa min indi anfusikum daga kanku ne ai an ce ga inda za ku tsaya kuka canza ai saba ba manzo wasa ne shine awalan ma asabarkum musibatun idan masiba ta zo ta baibaye ku lokacin da masibar ta zo ta baibaye ku kuma kada asabtum misliha ku kun samu irin wannan nasarar linki bi ba so daya ba to gashi yanzu kun samu jarabawa qultum sai kuka ce anna hadha daga ina wannan yake sai Allah ce qul huwa min indi anfusikum daga kanku ne ai domin inna allaha ala kulli shay'in qadir allah mai iko ne akan komai yace وَمَا أَصَابَكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ فَبِإِذْنِ اللَّهِ وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا كَمْ مَبِيَرَ وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَوْ ادْفَعُوا يَأْتِي قَالُوا لَوْ نَعْلَمُ قِتَالًا لَّاتَّبَعْنَاكُمْ هُمْ لِلْكُفْرِ يَوْمَئِذٍ أَقْرَبُ مِنْهُمْ لِلْإِيمَانِ يَقُولُونَ بِأَفْوَاهِهِمْ Allahu a'lam Allahu bima yaqtumun Allah mai girma da daukaka yace wa ma aswaba haka yake wa ma aswabakum abunda ya same ku yawmal taqal jam'ani ranar haduwar mutane biyun nan har yanzu wannan labarin ne fa bi iznillahi da yardan Allah ne kuma waliya'lamal mu'minina dan Allah ya bayyanar da mu'mine kowa ya gane su وليعلم الذين نافقوا كما دون الله يبين الد منافقين wannan li ya'lama dinnan ilmin mushahadatin ne ilmi na sanadda al umma shi Allah da ma ya sani shine dan Allah ya bayyana mu'mine ya bayyana munafiqai wa qila lahum kuma aka ce musu ta'alu qatilu fi sabilillahi aka ce ku zo ayyaki dan daukaka kalmar Allah kullun aka fadi yaki ana ga yama mu'mine ne idan aka zo aka ce za a yake ku to ku mai da tai amma ba a yadda mu'mini haka kawai zo yaki jama'a ba matukar za a baka kai addinin ka ba ruwanka da kowa
amma wa aka ce ku yaka wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum ku yaki wadanda suke yakaku wala ta ta dokaku hara ku shine kaku ketar iyaka Allah to shine wa qila lam aka ce masa ta'ala wa qatilu fi sabilillahi ku zo ayyaki fi sabilillahi don kare hanya Allah in ma ba ku iya yi dan wannan awidfa ku zo to dan kare gari ai kana da dangi kana da mata kana da yaya kana da jama'arka saboda haka in ma ba za ka yi dan Allah ba to ai kana kishin al'ummarka shine awidfa din addifa'u ba addifa'u shine karewa qalu sai suka ce launa alamu qitalan da mun iya lattaba anakum da mun bi ku hum a lokacin lil kufri aqrabu minhum lil iman shine hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman sun kariya cewa sun ansa imani ashe da ma munafikai ne to wadannan sun ma fitunanin komawa kafirci akan musuluncin indai akan su ta yaki ne yaquluna bi afwahihim suna fadin magana a bakunan su ma laysa fi qulubihim abinda ba shine cikin ransu ba kuma wallahu a'lam bima yaktumun Allah yana sanin abinda suke boyewa الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو طاعونا ما قتلوا قل فضر أود عليفي أنشدا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين أكو بكرة أكو ناسي منا أو نا الحمزة يزما چنگ بان أود إن أنسا مو عليفي شيني نوا شيني شدا أكو بكرة أكو ناسي أكو ونن قل فضر أو akwai iztabarra allazina tubu min allazina tabu wa ra'ul azaba wa taqaddat bihim alasbab wa qala allazina tabu law anna lana karatan fanatabarra minhum kama tabarra'u sai qulista hazi'u inna allaha mukhrijum ma tahzarun to na bagara sun kare ukun nasu kuma sai ka je ka ce ha umqra'u sai kace faqra umata yasara min alquran sai kace faqra umata yasara minhu su ma na jandin sun kare to shine Allah mai girma da ya kai yace allazina qalu amma duk zaka ga irin su fa ba u su ba sa yin alifi alhamza ce amma kuma can gaba ba za alifi in akai wa an gama amma u ta alhamza da alifi sune shida uku bakara uku nasi sai Allah mai girma da ya kai yace allazina qalu li ikhwanihim su ne waɗanda suke gaya wa ƴan uwansu waka addu'al hali su kuma sun zanna gida suke bayanin ba su je ba suna ce alawa da'una da kun mana da'a ma kutilu da ba kashe ku inda kuka je ba kul kace to tunda haka ne fadra'u anfusukumul mauta to ku tun ku de makan ku mutuwa in kuntum sadiqina inda ku masu gaskiya ne duk wanda yace da ba ka je ba da ba kashe ka ba to shi ya dawwama duniya ina fata an gane sai Allah ya ce ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل حياء عند ربهم يرزقون الله يقول ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أو تقرأ ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله kada kai tsammanin waɗanda aka kashe cikin hanyar Allah amwatan matattu ne bal ahya'un inda rabbihim a wurin Allah rayayyun mutane ne domin suna barzakh kuma cikin kwanciyar hankali da natsuwa har zuwa tashin alkiyama rayukansu suna barzakh gangar jikinsu kuma ya rududdige ya lalace amma ran suna cikin ni'ima yurzaqun za a azurta su yace farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min khalfihim allah khawfun alayhim wa lahum yahzanun allah ce suna nan inda rabbihim yurzaqun ana azurta su daga wurin ubangijin su farihina bima atahumullahu min fadlihi suna farin ciki suna lale da abinda allah ya ba su na daga baiwarsa wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim shine suna albishir suna lale suna fatan alkhairi ga waɗanda ba su riga sun tadda su ba suna nan duniya suna fafatawa min khalfihim kenan suna nan bayan su suna cewa Allah khawfun alaihim wa lahum yahzanun su ma in sun mutu ba za su yi tsoro ba kuma ba za su yi bakin ciki ba muna fatan Allah shi taimake mu Allah kai mana afwa ka yabe mana dukkanin kurakuran mu